Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu masu kallon mu a wannan tasha ta Auren So TV. A yau kuma darasin namu zai yi magana ne akan wato turawa mai gida saƙon SMS, wato text message kenan bayan ya fita kasuwa. Lallai wannan al'amari ne da yake ƙara wato ƙarfin soyayya. Mafi akasari za ka ga cewa kafin a yi aure ko da yaushe akan tura SMS. Da safe cikin turawa, da daddare ma ana turawa, a kowane lokaci ma ana cikin tura wannan SMS. Musamman ma in aka ce masoyan sun kasance a unguwanni mabambanta, ma'ana suna da nisa da junansu. Za ka ga a koda yaushe ɗaya daga cikinsu yakan yi ƙoƙarin turawa ɗaya saƙo ko kuma kiransa ta waya. To amma abin ban mamaki wani lokacin sai ka ga cewa bayan kuma an riga an yi aure, maimakon a ɗore cikin wannan al'amari na nuna wa juna soyayya, sai abubuwan su ɗan ringa ja baya. Lallai shi wannan tura saƙon SMS yana taka muhimmiyar rawa wajen nuna kulawa da kuma nuna matuƙar soyayya. Lallai a duk lokacin da masoyi ya tura wa masoyiyarsa saƙon text message, lallai tana kasancewa cikin farin ciki da annishuwa. Haka na shi ma idan ya samu wannan saƙo na SMS daga wajen masoyiyarsa, idan ka dubi fuskarsa za ka ga cewa ko da baka tambaye shi ba, za ka gane cewa lallai wannan masoyi ko kuma wannan bawan Allah yana cikin farin ciki domin ya ga saƙon da masoyiyarsa ta turo masa. To a nan wajen muna kira ga ma'aurata da su daure su ci gaba da wannan al'amari na nuna wa junansu soyayya a koda yaushe. A duk lokacin da ya kasance ɗaya ya ɗanyi nesa da ɗaya, kada su ringa mantawa da junansu wajen tura SMS na tambayar yaya kike, inda kika tafi kin je lafiya, ko kuma kai mai gida a matsayinka da ka fita kasuwa yana da kyau a ce uwar gida ta tura maka saƙon cewa ka je kasuwa lafiya. Wannan zai wato matuƙar farantawa mai gidan rai. Sannan a nan muna kira ga su kansu samari da 'yan mata da ba su rigaya sun zo gidan aure ba, to su riƙe wannan al'amari domin zai taimaka matuƙa. Kulawan nan tana da matuƙar muhimmanci. Lallai hakan abu ne mai kyau. Wato muna yi muku fatan alheri a koda yaushe, kuma ku ɗauki wannan wato al'amari da muke ta jaddada muku na cewa tura SMS ɗin. Auren So TV, ku yi mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu a nan gaba. Mun gode masu kallonmu.